Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine shirin fahimtar AI cikin sauƙi, inda muke bayani akan AI watakan Artificial Intelligence a cikin yaren Hausa. To menene wannan AI da mutane suke ta magana akan shi? AI dai wata fasaha ce da ke sa kwamfuta ko kuma waya ta yi tunani kamar mutum. Kaɗan daga cikin misali shine kamar Google Assistant da muke amfani da shi wajen neman direction da location, da kuma Siri da muke magana da shi a na'urar waya ta iPhone. Ba wani abu bane ba yake maka magana, yake reply in kai magana face AI. Misalin wannan na'ura da muke ta kira AI ko kuma fasaha da muke kira AI shine kamar ChatGPT, kamar Meta AI da ke WhatsApp, kamar DeepSeek, kamar Gemini, Google AI kenan, da kuma sauransu. Muna iya yin rubutu da AI kuma mai fassarar yare, watakan yaren daga kamar misali daga Hausa zuwa Turanci. Sannan AI yana iya yin lissafi ga 'yan makaranta, za ka iya saka wa AI mathematical equation ya baka amsarsa ko kuma ya maka bayani a kansa. Sannan AI yana iya taimakawa 'yan makaranta wajen yin karatu. Da fatan mun ƙaru da wani ɗan ilimi akan AI. In kana son ka koyi yadda yake amfani da AI cikin sauƙi, to ka ci gaba da bibiyan wannan shafi namu. Sannan ku taya mai liking da sharing. Sai anjima.